Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Mata maza kashi na 33. Bayan fita Aryan daga cikin gidan, kai tsaye da kiya miƙewa ta tana markarkaɗe cikinta tare taɓa baki game da faɗin a banza. Allah ya ƙara, wato ashe yarinyar nan ma har ciki gare ta samun waje. Wallahi inda ina raye to baki taɓa haihuwa a gidan nan ba Afnan. Momi ta so mu tafi. Kar wannan fa abin ya dame ki kuma ya ɓata miki rai. Ta yi magana tana mai riko hannun Momi. Cikin masifa da ɓacin rai Momi ta fincike hannunta. Zuciyarta na wani irin ta farfasa gami da hantsalawa. Daga hannun Momi ta ɗauke Zakiya da wani lafiyayyen marika har guda 3. Cikin maɗaukakin mamaki, Zakiya ta zaro ido tana mai zafa kuncin ta gami da faɗin, Momi mari na fa kike. Cikin bala'i Momi ta ce, na mare ki. Ko ke ƴar gwal ce da ba za a mare ki ba? An mare ki banza sha. Wallahi na yi asarar kasancewa ta a matsayin yayin mahaifiyarki. Mugaye kawai waɗanda ba su da wani buri face su lalata min rayuwa. To Allah ya fi ku. Kai Momi, me ke faɗa ne haka? Anya Momi kina cikin hayacinki kuwa? Rufe min baki. Kun sa na ɗauki tsanar duniya na ɗora akan yarinya ƙarama wadda bata ci ba kuma bata gani ba. A koda yaushe ina hantarata, ina musanta ta a cikin mutane. Ba ta da wani buri ita kuma face ta ga ina mata dariya. Ko da zan mata komai, tana so ta ɗauke ni tamkar da ta haife ta a cikinta. Amma saboda son zuciya irin naku, kun hana hakan faruwa. Momi ta faɗa, tana mai share hawayen da ke zuwa daga cikin idanunta. Dan a yanzu, jin nadama take sosai a cikin zuciyarta. Nisa ta ci gaba da magana tana mai faɗin, a koda yaushe, Aryan ganin girma na yake, yana mutunta ni kamar ni ce na haife shi. Amma tun daga ranar da kika saka kafa kika shigo cikin gidan nan, gaba ɗaya ya tsane ni. Kin kyauta, kin sa mun kashe rai da hannayenmu. Da a ce bamu daki Afnan ba, da ta ita ma yanzu tana kokarin zama uwa nan da wasu 'yan lokuta. Me yasa za ki mun haka? Me yasa ba kya so na Zakiya? Kin sa kowa a cikin masarautar nan ya tsane ni. Kyamata mutane suke. Wallahi Allah da gayo babu ni babu ki, kuma babu dukkan babu ni babu ki daga ki har uwar taki. Duk abin da ya faru a yanzu zan je na sanarwa da mai martaba. Babu komai, kuma na san zan roƙe shi yafiya akan wajen Afnan da kuma Aryan. Ina tabbacin kuma za su yafe mu. Ki yanzu dan Allah baki ji abin da yace ba. Albarkacin hayan ba nake ci. Dan mai yasa ba zan nemo a hayan ita mutunci ba? Idan na zama uwa ta gari, za a kwatance da ni, a ce mahaifiyar Hayam ta gari ce. Idan na zama ta banza, hatta auren Hayam din ma ba lalle bane ta aure, saboda munin halina. Don haka Zakiya, idan kika fita ki wuce wurin uwarki. Ni ba uwarki bace ba ni da wata alaka. Ai kafin Momi ta karshe maganar, kawai ta ji saukar wuka a cikin ta. Zara wukar Zakiya ta ƙara lima mata a karo na biyu. Tana mai zaro wukar. Cikin ƙarfin hali Momi take cewa, ni zaki cikin ƙarfin hali Zakiyar take faɗin, ni zaki juya waya? Wallahi tallahi to da asiri na ya tuno, gwara na kashe ki. Dama kin ce ai ba mu da wata alaka ko? To in sai ki je ki ba waɗancan 'yan garin labari. Sai a yi can, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momi ta barta tare da sulalewa ƙasa, ko motsi ba ta sake yi a inda ta faɗi ba. Kana kai sa Zakiya tsorata, ta jefar da wukar a wurin ta fice da gudu daga cikin gidan. Momi kuwa tana nan zuba a wurin, wanda zubar jini babu abin da cikin take yi. Zakiya ba da daɗe da fita ba, a yan ya shigo cikin faɗin, kai tsaye cikin faɗin ya shigo yana faɗin, yaya kana ina? Wai ka zo in ji. Sauran haɗe magana tashi yayi, yana mai zaro ido, gami da kallon yadda jini ke ta fama lala daga cikin Momi wadda ko motsi ba ta yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku. Me ya faru haka? Momi me ya same ki haka? La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yayi magana mai dora hannu a saman ka, tare zubiya a gaban Momi yana mai kallanta, wacce ko motsi ba ta yi. Sauran jar dan kwalin da ke kan Momi yayi, ya daura cikin nata, ganin yadda jini yake ta faman zuba. Ganin kirjinta na harbawa ne hakan yasa
ya tabbatar cewa akwai sauran rai a cikinta. Bai tsaya wata ba, ya ɗauki wayar sai ya kira lambar Amir. Sai dai kira biyu sannan Amir ɗin ya ɗaga. Daga can bangaren Amir cikin masifa yake faɗin, wai lafiya ina shakatawa za ka zo ka dame ni da kira? Na kai idan kana shakatawa da matarka babu wanda ya isa ya kira ka. Bai ka arshe maganar ba, ya ji murya Aryan ɗin na kuka har da shesheka yake faɗin, Amir, ka taimaka ka zo faɗin ya don Allah yanzu akwai matsala. What? Amir ɗin ya faɗa a matuƙar tsorata kuma a firkice. Ko riga bai tsaya sakawa ba, daga shi sai singlet sai boxer haka ya fito a guje ya nufa faɗin ya Aryan ɗin. Ko sallama bai yi bai ya faɗo faɗin kai tsaye. Shi ma idanunsa ne suka sauka akan momi da ke kwance sharɓan sai faman zubar da jini yake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku. Ayyan, wai wannan kamar momi nake gani, me faru da ita haka? Au kama ce ma ba ita bace? Tallacen ba na son shashanci. Maza kama ta mu kai ta asibiti. Kama ta Amir yayi. Sai ka fita suka buɗe ɗaya daga cikin motocin shi suka saka ta a ciki. Kai tsaye asibitin da Aryan din ya kai Afnan. Su ma nan suka je. Suna shigar da sauri suka fara kwala likita kira. Jinkirin yayi yawa ne yasa likita saurin fitowa. Me zai gani? Mata ya gani an kawo ta jina-jina. Haka yasa da sauri ya ba wasu nasu umarni akan su je su ɗauko gado. Aka ɗauko gado aka turo ta. Sai a lokacin da suka shigo cikin asibitin aka wuce da momi ɗaki da za a yi mata aiki. Sai a sannan suka lura da Aryan da ke zaune a gefe ɗaya ya zaga uban takumi. Idanun shi sun kaɗa sun yi cacir kamar garwashin wuta. Amir, ka gaya. To ai ni ma shi nake gani, me kawo shi nan asibitin? Ciki babu ƙwari suka ƙarasa kusa da shi suka zauna tare suka sha tsakiya. Yaya lafiya kuwa? A hankali Aryan ɗin ya ɗago da idanun shi, yana mai kallon su cikin maɗaukakin mamaki tare faɗa, Amir, lafiya kuwa? Lafiya na ganka a haukace haka? Me fa na ganka daga kai sai singlet da wando boxer a aya? Kai za mu tambaya lafiya, mu fa ina lafiya? Tunda ka gama a haka ai ka san ba lafiya ba. To kun ganni lokacin da na fito da Afnan ne? A aya. Afnan kuma ina anta Afnan din me ya same ta? Yaushe ka fito daga gida? To idan ba kwanan me ya kai momi faɗin ku da har aka yi mata wannan rashin imani haka? What? Me ya faru da momin? Bakin shi na rawa ya ce, wani mara imani ne suka mata wuka. Wuka fa kace? Aryan ya miƙe tsaye, cikin shi na wani irin rawa. Wallahi ya da gaske muke. Kaga jinin nan da ke jikin ma, to duk jininta ne yanzu na muka kawo ta asibiti. To amma ita Zakira ina ta shiga? Ba ganta a cikin gidan bane ba? Ya mu fa mu kai wata Zakiya a cikin gidan ba. Kaga wannan ma jinin da ka gani, to gaba ɗaya jinin momi ne da ya bata mu. Nisa yana mai faɗan, Afnan na kawo. Wannan jinin da kuke gani a jikina duk jininta ne. Yana magana kwalla na zubowa daga cikin idanun shi. Sannan Nisa ya ci gaba da cewa, sun kashe min ɗana. Sun raba ni da shi. Mugaye wallahi ba zan taɓa barin su ba. Yaya, su yaya kuma suka raba ka da ɗanka? Dama Afnan ta haihu ne? Amir ya jefa mishi tambayar. Sai da ya share kwallar da ke zuwa daga cikin idanun shi sannan ya ce, a'a ba ta haihu ba. Amma dai ta samu shigar ciki na wata ɗaya. Saboda rashin imani irin na Mummi da na Zakiya. Afnan ba abin da ta yi musu. Daga ta zuwa siyo mata goruba. Kasancewar ta ce ta tashi tana son ta ci goruba. Shine na fita na je na siyo mata. Dawowar da zan yi na ga sun rufe ta da duka ko motsi ba ta yi a inda suke. Sun farfasa mata ko ina na jikinta. Har sai da suka yi sanadiyar zuban mun da ciki. Wallahi ba zan farsu ba. Wallahi tallahi tunda suka kashe min yaro ni ma sai na lahanta su. Ikon Allah. Yaya faɗin naka yanzu. A can muka ɗauko momi. An caccaka mata wuƙa. Kuma ba mu ga Zakiya a wurin ba. Momi kaɗai muka gani kwance cikin jini. Za dai mu ji ko mai faru. Ka san abin da nake so da kai, Ayyan? Maza ka je gida. Ka ciro CCTV kyamarar da take a falo. Tun kamin wanda ya wannan aika-aikar ya zagaya ya je ya cire ta. Kai sauri ba na son ka ɓata lokaci. Aryan din ya ba shi umarni. Dagowa yana mai faɗin to yaya. Daga haka ya miƙe. Ya zarma kullum mota. Ya fice daga cikin reception ɗin. Yana zuwa ya buɗe motar ya shiga. Ya fice daga cikin asibitin. Mugun gudu Ayyan yake yi.
haka ya hau titi saboda yana so ya sauri ya je ya cire CCTV kyamara ɗin tun kamin wanda ya aka ya cire ta, kamar da yayin shi Aryan ya ce. Yana ƙarasa a guje ya ƙarasa cikin gidan, ya je ya fakin ɗin motar. Yana zuwa ya je ya ciro CCTV kyamarar ya saka a cikin aljihun shi, sannan ya dawo shiga mota ya dawo asibitin. Zakiya kuwa tun da ta isa masarautar ta tattara yanata a cikin akwati, ta fito falo ta tarar da Ami. Da mamaki Ami ta kalli tana mai faɗa, Zakiya kuma komawa za a yi rana tsaka ba sanarwa, na ga har da akwatin kayan ki ko? Murmushin yaƙe ta tana faɗi, wallahi Ami, zan tafi gida ne, kuma na ga momi ba ta nan. Dama tun jiya na faɗa mata cewa ina son na koma gida don na yi kiwar 'yan gida, don tun jiya ma na haɗa kayan nawa. Ayya, to amma Zakiya banda abinki, ki zama ki a nan mana, ko akwai wanda yake ɓata maki rai ne? A'a, babu komai, kawai dai ina kiwar 'yan gida ne, amma insha Allah ai zan dawo leta. A to shikenan, babu damuwa, ki gaishe mana da mai martaba da kuma iyayen na kin ciko, insha Allah za su ji Ami. Zakiya har tuntuɓe take wajen ficewa daga cikin gidan. Ai kuwa ilai har ta je bakin gate din masarautar, dakarun da ke tsaron kofar gate din suka ce da ita, malama lafiya? Kallon su dai cikin tsatsar rainin wayo ta ce da su, nisa da kuce da za ku hana ni fita, dalla ku bani wuri in fice. Ta kama ta tsawa ɗaya daga ciki yana faɗin, ranke daɗi, amma ai ba za mu bar ki fita ba, domin yanzu nan Yarima ya sanar da mu cewa a rufe gida ba shiga ba fita. Oke, akan wani dalili to za a hana ni fita? Ina son na fita na ji na ga iyayena. Ya isa haka, kar ki kuskure ki mana rashin kunya, dan wallahi yanzu nan zan miki mugun duka kuma mu kulle ki. Ta ki koma koko sai na zo na babbarar da ke. Ɗaya daga cikin su wani fusatattun badaka da yi mata magana, yana mai ci gaba da cewa umarnin Yarima mai jiran gado ne, da haka dole a bi shi. Kaf masarautar nan babu wanda ya isa ya tsallake face mai martaba kan shi. Zuciyar Zakiya ce ta fara dukan uku tare da tunanuka iri-iri kuma daban-daban. Can kuma sai ta yi kwafa ta koma ciki, zuciyarta a matukar sanyayi. Tana shiga ta karo da Ami, cike da madaukakin mamaki. Ami ta kalle tana faɗin, a'a Zakiya lafiya ko na ga kin dawo? Ami, wai yaya ne yace kar a bar kowa ya shiga kuma kar a bar kowa ya fita? To Allah dai ya sa lafiya. Da har son zai yanke wannan umarnin na kar a bar kowa ya shiga kuma kar a bar kowa ya fita. Gaskiya dai tun da ya yanke wannan abin to gaskiya ba lafiya ba. Shagwa fuska Zakiya ta tuna faɗin, ni dai dan Allah Ami, mu fita dan Allah ki musu magana su bar na fita, dan Allah, wallahi yiwar gida nake ji. Murmushi Ami ta yi mata tana mai faɗin, Zakiya, ban san dalilin da yasa son ya yanke wannan hukuncin ba na ba shiga ba fita, amma dai kuma menene to yana da kwakwarar hujja a kai. Yayin dai gaskiya ba ni da ta cewa, amma ki bari zai dawo sai ya bar ki aiki fita, kin ji ko? Rausayar da kai Zakiya ta yi, dan bata so haka ba. Ta so a ce Ami ta mata garanto ta fita daga cikin gidan, ko ta samu ta kubuta, dan a yadda ta tsara tana zuwa ba ma ko gida ba za ta karasa ba, za ta yanki tikiti ta bar kasar ma gaba daya, ta je kasar da babu wanda zai iya gano inda take. Ganin bata samu wannan dama bai sa ta rausayar da kai. Zuciya tana cike fal da tarin damuwa da kuma fargaba fal a cikin zuciyarta. A ta asibiti kuwa likita ne ya fito daga ɗakin da aka kwantar Afnan da sauri yana mai nufar ofis ɗin shi. Gana aka yi sa ran da sauri miƙewa ya sha gaban shi yana mai faɗin, dakta ya cikin Afnan ɗin, da fatan ta farka. Kokkoron numfashi daktan ya ajiye yana mai faɗin, kai haƙuri ya labai, amma Afnan har yanzu shiru. Mun iya baki kokarin da zamu yi, amma har yanzu bata kai ga ta farka ba. Cikin tashi hankali ya ce da shi, dakta, dan Allah kada ka ce min Afnan ta mutu. No, Afnan bata mutu ba, dan har yanzu zuciyarta ta bugawa, sai dai har yanzu bata kai ga ta bude idanunta ba. Babban tashin hankalin dama shine jin da ta zubar sakamakon barin da ta yi. Na haka yanzu abin da muke da bukata shine a ci gaba da yi mata addu'a, insha Allah za ta dawo cikin haicinta. Ka ci ko abokina? Au, ranka ya daɗe. Ya yi magana mai rufe baki, saboda gaba ɗaya manta wane ne a gaban shi. Kai kawai a ranar jingina a sanye ya kuma inda sa'ayyan suke shi ma ya zauna sharaf kamar wani kayan wanki.
yana mai bin su da kallo, idanun shi sai zubar da hawaye suke. Can kuma ya bude baki ya so magana. Shikenan hankalinsa ya kwanta. Na rasa mai suna, abin farin ciki na Afnan ita. Allah sarki baiwar Allah. Ita bata damu ba. Ta zauna lafiya da su, amma su a kullum da ko da yaushe farautar rayuwarta suke. Shikenan babu komai, Allah ai yana ji kuma yana gani. Ya kalla Ayyan ya ce, Ayyan, ya cikin momi da fatan ta farka. Ya zama shi kai Ayyan din yana mai faɗin a ayaya. Har yanzu ita ma shiru. Shikenan Amir, ya kamata koma gida ka saka kaya na mutunci sai ka dawo. Kada kai Amir din yana mai to shikenan yaya. Daga haka Amir ya zara makullin mota, ya je ya shiga mota ya fice daga cikin asibitin. Yana tsayawa ya fakin a cikin gidan. Hankali a tashe matar shi ta kalle suna mai faɗin, ya Amir, wai lafiya kuwa? Mu yi faru na ga jini a cikinka, waye ba shi da lafiya? Kin ga Yusra, ɗauko min riga, wannan abin ya fi ƙarfin kanki wallahi. Na rasa wace irin muguwa ce ta yi wa anta Afnan haka. Sannan aka yi wa momi aka caccaka wa momi wuka a ciki. Inna lillahi, lafiya? Me ya faru da anta Afnan ɗin? Yusra, Zakiya da momi ne suka je har inda take, suka ciwo ta mutunci. Daga bisani suka rufe ta da duka har sai da suka sanadiyar zubewar cikin da ke cikinta. Yanzu haka tana can asibiti ita da yaya. Har yanzu bata farka ba. Ba mu san ma ko ta Allah za ta kasance a tare da ita ba. Yana magana yana mai goge kwalla, saboda hawaye ne suke zuba daga cikin idanun shi. Ko da baki saranta tana mai faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu abin da ya faru kenan, amma gaskiya su momi ba su kyauta ba wallahi. Ita ta take babba, ai bai kamata ta dinga haka ba. Me ta yi musu? Kawai dan Allah. Kawai ta ma sai ta fashe da kuka, saboda jin ba za ta iya ɗaukar abin da aka yi wa Afnan ɗin ba. Kasancewar ta san yarinya ce mai tsananin kunya, biyayya da kuma tarbiyya. Haka ya sa ta dinga kuka. Da gyara Amir ɗin ya samu ya lallashe ta, sannan ya ce da ita, dan Allah ki je ki ɗauko min riga, jiran ki nake yi. To shikenan yaya. Amma wallahi Allah su mumin ba su kyauta ba. Ba su kyauta wa kansu ba. Ita da take babba, na san, amma abu dole masu ya ɗauki ƙwarin hukunci a kansu. Isra kenan. Wani irin hukunci? Mun je mun same ta kwance a can gidan yayan. An caccaka mata wuƙa. Kin manta wai na faɗa miki? Yanzu haka jin da ke gani a wannan singil ɗin ta, duk jininta ne. Kuma an rasa wanda ya aikata mata haka. Gashi Zakiyar da za a same ta bada bayani, an neme ta ƙaurawan bai an rasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku, wannan kuma wace iriyar masifa ce haka ta dosu masarautar nan. Ni dai kinka, ki maza ki je ki ɗauko min riga, don kowan kama ba zan samu damar ki ba. Dan hankali na a tashe ki. Na fi son in je in ga ina kusa da yaya, kada wani abu ya faru da shi, a ce ba na wajen. Laki Yusra ta shiga, ta je ta ɗauko mashi wata jallabiya bulu-kalo. Sakawa ya yi mata sallama sannan ya koma asibiti. A can asibiti kuwa, momi na kwance a ganin asibiti. An samu ta farka amma hankalinta ba a kwance yake ba. Sai faman kuka take tana mai fama a kira mata Afnan da kuma Aryan. Babu yadda likitan ya iya, dole ya je ya kira Aryan. Da gyar da su goshi Aryan ya shigo cikin ɗakin nata. Sai dai haushin momi yake ji sosai a cikin ransa. Sai da kyar da su goshi Aryan ya samu ya lallaba shi. Yana mai bashi baki tukunne samu ya shiga cikin ɗakin ma. Shiga ɗakin ya rai a bace, ya tsaya can nesa kaɗan da inda gadon nata yake. Mami ta soma kuka, duk da baya jin abin da take faɗa, saboda ɗan nisan da ya mata, amma ya san dai haƙuri take bashi. Ƙoƙarin tashi take yi, kasancewar ta gani ya ƙi zuwa kusa da inda gadon nata yake. Gashi kuma ɗinkin da aka yi mata ba zai sa ta iya miƙewa ba, haka yasa take ɗaga hannu tana mai mishi alamar ya zo. Sarai Aryan in ya gane abin da take nufi, amma sai ya ƙi zuwa inda take. Bana haka yasa Aryan ya kamo hannun shi da ƙyar, yana mai jin shi har ya ƙaraso gaban gadon da shi. Zama ya tare da haɗa rai, sai fama muzure yake yi. Ita kuwa momi duk ta sha jinin jikinta a sanyaye, ta kama hannun Aryan ta damƙe. Hawaye sai ba mun bin kuncinta take, ta ce da shi, na roƙe ka yafe min akan abin da na yi maka. Ina roƙonka ka ba wa Afnan ita ma haƙuri akan abin da muka aikata mata. Na san na aikata babban zunubi wanda bai zama lallai ku yafe min ba, amma duk da haka na roƙe ku
dan Allah dan annabi ku yafe mu. Fasge hannun shi daga rikon da ta yi mishi a rai a ɓace ce da ita. Yanzu da kika kina gangaren mutuwa kenan shine zaki nemi yafiya ko? Saboda kin ga cewa da wahala ki tashi ko? Ba zan taɓa yafe miki ba. Abin da kika yi mana ita da Afnan, ni da Afnan, ki je Allah zai saka mana. Yaro karami da bai ji ba bai gani ba. Kun yi silar rashin zuwan shi duniya. Shi kan shi yaron na san ba zai taɓa yafe muku ba. Domin ba ku cancanci yafiyar zunubin da kuka aikata. Domin ba ku cancanci yafiya dangane da zunubin da kuka aikata mashi ba. Yanda a ce kina tabbacin za ki tashi, to na san ba za ki taɓa neman yafiya a gare mu ba. Na haka kina tashi ma ci gaba zaki da abin da kika aikata, ci gaba zaki daga inda kika dosa, daga inda kika aje. Dan irin ku ba kwa buƙatar a yafe muku. Dan girman Allah ka yafe mu. Wallahi da gaske na yi nadama. Dan Allah Aryan, dan Allah, dan da a ce ban yi da dama ba, da ba zan tsinci kaina a cikin wannan wajen da nake a yanzu ba. Domin ita Zakiyar da kanta ta yi yunkurin kashe ni. Zakiya kuma ta yi yunkurin kashe ki ita Zakiyar? Aryan ya faɗa a tsananin tsorace, dan har sai da ya miƙe tsaye daga bisa kujerar da yake zaune. Tabbas, saboda na ce mata na yi nadama, na daina aikata irin waɗannan abubuwan akan Afnan. Dan wallahi inda na san Afnan ma tana da ciki, da ba zan taɓa lafiyarta ba. Sharrin shaidan ne, amma ni ban yi haka dan na cutar da ita ba. Dakata Momi, wannan abin fa da yake faɗa ƙarya ce ba gaskiya ba. Kuma fa wani sharrin shaidan. Ku din da kanku ku ne shaidanan. Da haka kuma daina yi wa shaidan ƙazafi. Son kenan. Hakan ma na ji daɗi, kuma yana da tabbacin wata rana za ka yafe mu, domin har yanzu baka daina kallo na a matsayin wadda ta tsugunna ta haife ka ba. Dan da a ce ka daina kallo na a matsayin mahaifiya, da kai tsaye Fa'iza za ka kira ni. Shikenan, haka ma na gode. Zan jira tashin Afnan. Idan Allah ya sa ina da rayuwa, na san insha Allah ita za ta yafe mu. Kasancewar Afnan baiwar Allah ce mai suna, kuma na san tana son ta zauna tare da ni. Duk wanda abin da nake mata, na musguna mata da kuma yarfa ta a cikin jama'a. Kafa kawai Aryan ne tare fita daga cikin ɗakin, yana mai goge kwallar da tarara a cikin idanun shi. Saboda har ga Allah, ba karamin tausayi Afnan din take bashi ba. Duk wanda ya cewa yarinya ce mai ƙananan shekaru, amma tana da zurfin tunani da kuma son mutane. Gashi dai duk wahalar da Momi take bata, amma ta ƙi yarda ta guje ta, sai faman take da ita. To jama'a, a dai haƙuri mu dakata a nan duba da lokaci, sai a tara a shiri na gaba don jin yadda za ta kaya tsakanin Sarauniya Zakiya da kuma Aryan. Shin wace iriyar gamuwa za su yi? Momi dai ga abin da ya faru. Dama an ce in zaka gina ramin mugunta ka gina shi dan karami. To gashi dai Momi ta gama ba Zakiya training, kuma ga abin da Zakiya din ta saka wa Momi. To duka dai a daidai nan zamu dakata, sai a tara a shi na gaba da ka cikin labarin da muke kawo muku na Afnan mata maza, wanda Hafsat Umar Dangora ta rubuta. Ni kuma Abubakar Sadiq nake kawo muku shirin ta mu ta Hausa Nobel TV nake cewa idan wannan ne farkon zuwa ka wannan channel ta mu, sai ku danna mun subscribe sannan ku tauna alamar ƙarshen sanarwa domin ya dinga sadda ku samun sabon shiri. Kana ku tauna alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share wannan bidiyon ka abokan ku da ku Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi, ƙorafi ko ba a comment section game da muke kawo muku. A huta lafiya.